Allah sarki rabbana da shi abadiya ir makaranta mai kyau ga kula da san adiya saharin tsayanye da bandana sauran mata kunje ne a ina fahimta ta ga iyayen ta ba tare ni mai godiya sanin ki kwarai tun da kin zabe ni zan so ki zan mai sharhawa mai kokari abun farin ciki ranar auren mu ne da ke bare ni kalmata so gare ki na farta musamman so ki saurare ni Even if you want, baby, I will give to you.